da can masoma tokir kun kawari har karshen rayuwa ne na da tarin yaki neman ras misalituwa dukkanin ku kwai kyau da hali maras irin kuwa ku zama cikin murmushi kada yan bar dai da fushi na tanta sai da shi aure na so kun kai kowa ya sani gama sadan ku kere yau dangane kafatan taron ga ko da ke a da farjini yau da bai cikin ko da sauka da farin dare kun ka saka maryushi yake shiga daka wuri na mu da duka mafata ku zama a nan dangin amarya suna murna alhaji salisu baban amarya hajiya ayyagai da ke mamar amarya zan sanya sisters amarya faida a gaida ke fatima gaida ke hafsi da gaida ke sadiya muhammad ke ma a gaida ke hafsar alfake ke ma da gaida ke zainab jafaru ke ma da gaida ke inna ya gari ke ma da gaida ke anti samira sabiu da gaida ke rodas amarya yanzu zara saka galini na saka salisu na murna abdulkadir na saka imrana na murna baba gazi na murna mubarak yana murna da yaya abdulaziz shi ma yana murna da zakariya nasa shi ma yana murna antis din amarya su ma yanzu zara saka fatima yar yaku ita ma tana murna anti yani na murna anti amini na murna sai gefe na ango su ma dukkanin suna murna alibukar na murna baba ga ango ne Khadija Mustapha mama ga ango ne abokan ango da sa yanzu zan lissafa bukar Ibrahim shi mana murna Muhammad Alkali yana murna Nashi ma yana ta yin murna Addi shi ma na ganshi na murna Zanna Majir shi ma yana murna a gaishe da zuka da manyan kawayen amarya Falmata mace ma da safai Maryam bala mara saka ita ma Aisha zungun na saka da Astana ganki kin tabo aido Fatima bude na saka ita ma da mami da kai da babbar yarinya ya kaka da kai da keke ma bakura na saka kike ma baby su malaki na da kyau na gani Fatima bi isa na sa ita ma na Aisha da kai da keke ma da Fatima gora na saka karshe da